Bo Kabi Tona and the Tona Shelly Denied Ula Kabamala, Yamata Madam Namata, Ula Gamala. You deserve more of this. The two of them come.
Mama. Musa! Mboro na ameso. Madame. Non, social, moi là, mon cher. Non, non, il faut que tu parles. T'as mis en parlant. Que tu as voulu qu'il s'assume de tout sous. Non, pas t'as voulu. Chama bla, t'as voulu. Oh, give me one. I swear. Yeah. Oh, okay. Yeah. Voilà. Madame. Kweku! Hey, Musa! Okay. So I'm watching them. Where the fuck from them people? Oh, là, je suis never no portable. I mean, the back from us, never portable. Kabunay tayo ka. At tama bang na ay niyo siya naman dito. Sabon na yun naman natin yung mga chika. Ano ba ito? Kung napapagod niyo, yung ako.
Malaya. Bukan. Lama. Ayu kagau na juga mau. Pak pulang ke rumah lah. Bukan apa no? Aji tak boleh kan you lupa. Itu sama nak kau suruh pisau nak. Orang nak bersuara kampung macam apa? Amalnya juga kata. Jangan lagi. Amal terus ya. Oh, Kalau suka tu nak tanah ni biar nak abu bapa. Bisa nak dia. Jangan kampung jalan. Udah. Samara. Amina na uju apambo. Nyama. Na uju apam. Mun ta dusu. Kudu agamu. Kala ba'anku ta'alim sunni. Na uju apam. Mana? Ma. Ai. Kaya acha na soplo. Mama le pun jimi kala. Oh. Agora. Na, bayan buaya. Aspashma mun samara na da bijiya tushilawa. Irman ito ashe da maksar. Ito ashe. Ni pasok sa kan lehe tunawa. Mama da nyama kan lehe tunawa. Sawa irman. Oh. La sab kan da manda. Mami dadi muna. Jai ku mi sha ma la sab. La sab ka ito ashe ai ito abure mu asu. Ne da yara ka was kuba da so da chaushan. Kamar shayo. So ma be yi mu kamar sa hatu na nya. Duk rayuwar balabu. Lela. Ashe rufin can fala. Ayo. Bisa shirata mbalo. Ba. Tugula shirata. Chama kayu dunya ngaranya fele Cirata
Salmikale. Ok. Samara nous l'a ça. Mami ni chandai mami. Ni amara ni chicken tiso no kolas. So ande sai. Ana kana chi. Ete ni chicken ti amat na da mo sa. Salman. Amanya mawu. Ka kamal shakulu fahamzo ba. Karai zala zalo. An sa'adi. Nidi. Salman. Anya Samara kuma. Nda boram na ni. Awun. Yanda boram ne da yi Samara kuma. Kan largo yato anyi. Mba jam da ni mu asa kai. Ma. Samara pulma di tira yo. De parler tirata no doy. We yet in the ballet to self proclaim to church now. Do we only be my palle ni self sa. Makamin ti dadi ni mo na di ni san yefe. Do me na yi mo pule. Nyefe ka yi ma. Ka je na boro na yi. Ma. Ba ni nya ga ta. Etika. Ti me na ya ntu.
lana nyel ko nyam bituri mule yela ni samara pumo ni ya so be mule yela ni lela pumo ma ni nya bitu mule yela la azisa la samara pulma to zan kinin la sala la ko manu ku yela shamba anya lela pumo kare yi be kare yi mu bwara shamba ma to haji pala ni tasha manya ka zisa samara puli da dam biyo pulni ba da dam min biyo pulni ba nye filma ku to yi Salman ngwar nan ban saka ba an yi zarshe na zalwama da kai so da ku to ku yi su da dan yin kayon yayi su dan nan kayon yayi su da dafa kayon yayi su da washe shirin la kan ba chere nan be shari ya ta sharin jani 아니 가본 아니다 뭐 나쁘다고 지금 Aja gaisuwa. Aja. Gula. Boka barci. Eh?
Vamos lá, tá no não vai tunia, me partiu, Jani, não tá via, ao meu, menino de tua mãe, eu vou tirar a chave, não tinha nada para a chave, não, eu sou passou, Vamos lá, vamos. Uia, menino. Tu vai ir, minha. Aba. Minha mãe. Não vou ver aqui, mas eu não vou ver. Mas não é que tu não vai tirar a chave, não. Não vou ver. Mas tu tem que pôr panca, pia. Nunca vou encher o meu lá, não vai poder. Minha mãe, a gente é piama. Casamento piama. Carinho, salário piama. Small boy, this was on now. America is on now. America is on now. For now, after it, man, now for after it, man, after it, but Wait. Hey. Malaka moto kan ni shamma. Ba malaka moto. Wai. Champion mal shawara. Kabini nan in ba sa faran ma. Yitre tuya da bulan nan ba sana. Ba malaka moto kan ni bo ni yin ya da mara. Madame ba ojinya abofo ya anwa nje pa amana fara bi ni mara kabli dam unje ntabatir ya ama shiran ku penti ya sister Samara ku tori pila. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madam Samara. Ntuto. Manu. Madam Samara. Yenyu. Malaka mutunyu. Bunyo mi shala. Wuce pam. Ama nile sa yushale nsara yule ntomi tunyeza sona jinye mala kamto shila mkunku nyama mona ndoto tomi nyero nashinya mala kamto kabushi shila mala tunyele sa duso cheka kana ntomala sawara kale yelo sa salmano ntum boy pamoja o sabro pia lola kan para titi kan nimbe mo shila nyele nimbe pulo na shinye dada ko ma nimbe pulo shila baya kan mutu zoya Madam Samara yo tiri labna mtinya nasara kan yawo disa ayas masa salmano kapri karata ni va ungulu kulidi tiwogoro abofo no ma aya chugoro abofo ni ma pamba mana mati aya pa ba jini ma wai aya so sawo ntuntu ma be so sa ama nu le ba mo sham ni toju ma nu ku toju ma dano ku nyang ko ama ne ro ni la dante kananya nga wai anya na fu wai Madam Samara, nusoya, nukumela sawa shela. Danya masa sama, damu ya. Datu yulu. Kachi doju mulu. Wait, ndoju. Awu yo. Ndoju. Ndoju. Duso. Nella.
ka tɔbili ʒiya a tin tihila kama n-diɛmdi mi maa nimmɔhi zaa ka nyɛla n zuɣu dam nyɛlo zali wai Samara. Pusha Samara ni mo apulma. Apulma. Kan cakap lagi baru. Kan cakap apa? Kan dia ni cakap. Samara. Obumia. Amumia. Hadi yinda. Capability. Gazan bi mota. Ndona yi. Nauzo. Ngaba. Nauzo mani sina. Hali tse mana shongo nchika tabo. Ani mami. Makala. Samara. Ani ku yabo nyirma ni ku sirin yala in kun ma shi ka fara mutum ba asama to wala ne jashe azero nyanga Mana ku sai shama la ka ai mbazo nyanga aula mbazonya utuna kanza makufalo Samara nkumba shirhale katubwa nini kana maisha Samara. Kebab. Tepali bayi. Ya, cuma tepali bayi. Cuma. Engkau ni akan. Ya boy. Samara nak jalan jiri mo. Kabel. Murada. Bayi lah. Kami asal ini dah bersampai. Lara tamma asa ndamu ya mshaka mwisho ndamu no mshaka ndada ka boso ko echo munya Boso mashi tuchiko mashi nyama sana ya mshaka ndiri Jump on. Shut
àmọ́ ó gbá àgbẹ̀rẹ̀. Yóò gbá àgbẹ̀rẹ̀! Yes, sir. I salute you, sir. Yeah. Oh. Hey, madam. I didn't know you, sir. Zanin Salman, ka fara yi sabo. Salman, kan bonda kashin ma. Karfura chama. Duwan bala ma ko wado. Chama. Ayi bang mutonya. Ayi bang mutonya. Ni kula yoro no chama kan yene ntuma. Last order. Ibe yahan bani. Basta kana baba bayi. Last order. Hey, order. I don't know price. Eh? Mule malta. Chai. Rasta. Dala sugma. Sushe bi yiska purta mama mule malta. Ya anya. Samara. Hey, madam. Why are you crying? Oh. Isma. Rada melama. La falama. O ku chanti yene to shemazo. Kardami hankal hali. Kayan karamba. Karamba ne mun to yela shirko ma. Abati hayi. Tun sa jusa. Tun kun man san ba tiku. Ko san mutum ke shi. Yes. No city selection. She jama na kana tiya. Yes. On ko. Kara die ne lanka. True. Ni jina ba sulo. Katnan die ne te. Nya. Yela bon farmani yele tasha na yema ne shi. True. Kamak. Chama yimo. Chami yimo karman lo ra to mala ko kan ni. Chami yimo ka samara pani ni. Stop crying, madam. Stop crying. Stop crying. Hey, Rastaman. I love this woman. I love you, madam. I love you. Rastaman. Jaisano. Hey, I don't know.
niŋ shɛli dini nyɛ di. Wula ka bɔ mala nyɛma zama dini ni man shɛm wula ka nyɛma lala lala ka yɛ you deserve more than this. Du tuni nuna kan ŋɔ. Vous voulez pas regarder tout de suite? Hein? Muna bien kuma na bien abubuwa. Ina abin da ya tuna. Shi shara religion. Nana ta harshen ka tare da su. Mulalle ba. Zuwa da ta ba shi na. Domin mallashi ne. Je ne passe mun tumake da wani tuma. Kusa an tima zuwa yin tuma ne. Da tabo. Nan zalla da shi wata tuku. Da kika kuma ba a sashen ka. Mini tension comes. Kace ma da bai biya shi. Man ni da shi na kolol kan shi. Lalle shi ne daga kashi na shi to. Na wuju wa kan magato ta aka daga tabi. Da jihar na mala lasu. Mai ya shi ke da yau. An yi shi har ga lalle. Kar ya faso mun sa ta kai. Ana ban da fani ta jibala da ko jibar da shoni amle. Amma kana mun amle kana zama da tabbata. Kaka ta magana shi ko ba su. Kiga da babbar shi ne kuma su. Ni isa shi je prom. Baba. Kuma da kafacin da bakancin bukshin. Bai kan bidiyo. A kuna shiga cikin yin.
bakar mutu buka ba yi abubuwa ne kuma ne ma bula kariya da ba sa to ne Alaya jangan Amara, I did my shit. I did my shit. Hi. You born tatati. Ntere pa bejima. Samara, babanya. Kakazinya. Suzumura. Ini apa? Kasih bela lagi zaman. Boleh bisa? Ini boleh bisa? Malah. Boleh? Kau boleh dia menguasa. Kau tu terkacau semua. Ma, sama ni kau ni kada macam sama lagi. Teman dalam kau,
attirer ton senti. Samara Bichansha. Samara bin Sumuno. Mamma non è torna Sonia. Ayer me tuve que digitar en el barrio. Un brillo de cabello. Canta de tiene que eso no puso de llegar. Canta de la de partido. Moya. Jema. Samara Bichansha. Atote. Nudasha ndashi. Zosana. Akana to bwana. Nubole wasima bo. Kanyala awo. Ndawa njala Samara funguro tsulele. Kasasa. Na funguro. Ani wasimo bebe. Daban kwa mana iya. Ninyin ko. Ai ne yalle. Abiyarsa. Akiyar manza. Pamle. Kama zuwa da su. Duk sun ka dace da ayi tsana san kama. Da ni da kun bakanti. Anya ta yi zuwa. An to kun ta ya sha gudu ne. Kana yi ko. To su wata kula samari. Su samari wancan shi. Anya ku to wahala da ku pa. Mo zam ma yi ya du ana. Fulma shiri. Fulma biye yimi. Kuma ya lahaja. Mammi doctor sotun ku chanta. Oye fulma. Karbada. She fulma. Fulma.
fúnni sáà. Ọwọ́ fúnni ká. Ayé rò là. Madam. Ada program pun dulu. Ada faham dengan pun dulu. You know what you need to do. What you are doing here, man. Like you and God. Astro kamu zang lar da kuma tana Madam, you are both Astro kamu zang lar da kuma I'm begging you. I'm begging you. Move up. Maru.
Dr. Mujahid. Aba. Kaulan bala. Kaman gira halle in kun la ko ma la halte zan kimo kan yin gumi ne girna ba. Ana la ko. So zasa na zo da malla akala a hankali. Asbash ma zaka monitor. Iku yinan tilliha ayin pare shekulu. Kan lan yinan tilan ya kalan pa shekulu. Lema barnam kayan lema. Ka san DP apparatus yinan ta pakalan ta ba jira shiya. Aba wula bolen tale bolen kan. No, Ai. Ni apam Dr. Mujahid. Ni apam na ndirma financial. Yang ye to an lenye be tuma ne to an yare ka ku to mele masawara. Amma da yishire be mo ka ku to mele tam fukata sa mata biya ku be bale. Diso yalma dum piane. Dog. Umda. Ya male. Ya to Abdel ama kayin ku to. John way to. Kuyelma abang la mu kuyelma katinyenya One time come to the office tamba so ti chama ti yelma no so ko shanta mo kan bel tab nan ba mo so na da ne ta bang da ban na ma dunya la kama dem mal bu dem tum mal ama jera pe mal ko mal kan ba ma san mun na on so kan le o yi to ashar o yin jera ma jamale da tu paga atan jika katum ba ma ne na so on da na okay ne Umida coming up the power. Kayelma Benzan Amana Puhu Rubush to Yamale, woman Lala Bipungama doing to go. Essentially, car and robbers. So Kazuba Lab Consobus and to Amana La Amrobama. When I'm juicy again. What? So, fortunately, again, I'm thinking. So, Corazon and Obari, Ningela, and Cadalania, Gas on that to Mama, or in Zoom, or Zoom, Team and Testament, can they check out? Dala ninfo cinema dala amroba ninfo biarma ko banka kan musu dinin ka amroba mo deep mo damage bimo ta biya ten life bama minu na ma da zai to adini so ma kan bajene kaman amriya larbi kabar na amriya to kan ba manu tambato na da tunga na tu kanda garna na soso jamani tiji sashi nesia timanla kaman de hanter mami ito shi ka do shantar mama kama mama wato ka sabe bin yalla so yalla ko ka gabo shimma Demen Pama Yidan Mashi, ka Gablizant Taba, Karawuna Kadi, Amro on Supumomela. Lala Kanda Gablizanti, Karawuna Kambo Mansu, Dama, Drangela, Denan Kadu Mama, Uidan Mama, Karpon to Kama, Ko Pulumbala, Unchi Amelema, Amelio Milaka Katapoa, Kanda Gabi. So pumpung mala feelings kama tam la shut down to me being mala shisha temp practice
تدبر من ماي كيرا أمي مو لارك كان يسأل ده بقى أما تها بالمية كمان ما لا شيء نشانتك الشيء ده من because زل سوشيال مال ما بدي لا لا زل شو ما after the lectures ورايا المنظم لا لا أقول لها كمان بكرتي يا ماما one dies وراتنا 5 billion 5 billion naku gabbade bishimama kai jelma nafta no zamo nangama da kanti a bronze laga so on chama hal zo ne piano na nimban cin da ban so ni shi akare then like the hunter mama understand now so what to be friend hal persuasion mun bi da ban na wanda ku san kana la ga ma ta ko da ni rolla na ما زوم باللبنا أم بمي يتوحش بين كلام كل بمي توكل طبعا ما نقول إنسان شيء بحني نقوم بنيار يتوحش ندن نمسولا دندينا Now stop your foot here. No, I don't understand. I understand it. You're not very simple. Kind of thing. You know, come on. Who come on in that couple? Fast. Eh? Come on, go in the shop. Come on, the ticket is so good. How? I should want to listen to me, hear me. For something that I don't have hand in. Doctor, what can I do in it? I don't tell you that you can't do some palacanachi. Cartoon to genetics. Can you even pull a little fruit? Bigger. Let people who are some canati. What can you be soup? Eh? Can some people attend to one also? Can I make it? Dr. Mujai, I found way to a karate. Karate Yerma for way to a Beckham. Ara Yerma Papuli to a Mamun, Doctor, Mamma, Atea, Alamo. Wait, come on, tell me some cool dance, you know. Shit, everyone. Kind of easier. So, the singing, the bouncing and vibes. Touch it. You're to Ama, you're to Carabero. You're to a Carabero. This will sharp as a lash. Pass. But letting young kid. It's a I get to Rami Yelmale. Can live upon him. Brab go. Brab 4 I can pump. But I toss yet to a share too. Can I have a member? Deeper share, dear Danny, you can go with the share.
Dumana ka bra kaman amma kama ka dama ya farshiyar min jani ka jire ka ta ya hango da jani ma mi ya farshiyar min jani ya cuta ya fara ka yi bitale ka wani kana jawo kuma nan fuku tuso ya kuma ake da gawa turu su ne su ha ya wura kare yanzu hali ko biyara mu ban kusa ya ce of 500 million Ghana cedi in the Zambia as part of our contract na balaka you can na tama team school doctor team school man me team jetisha Ma. Dubli jantu yes. Samara kama talisha. Ma. Tu samara na ka talisha no. Bole ntale ka jantu ami amin doctor ne shin basha. Ka ti ko nun o ma fake information. Doctor man is our report sheet ma ka ru ni kam fulum barawa. Dinin ne ta makan ba ni ka dama di ni can ka mun ta bai nyambi ba nan da hamosha wannan min ngo ba sa kalala ne na ku ci kalala ba ma yalamma ba samara le kunwa Sina shetamana. Ni munjiawo. Di ko mala suhudu. Berti yarmani. Tuzu ka samara malmatari. Samara dwabu malma chuta. Kandian suha. Na ai shirban na yin salma. Amma nyama.
Ma. Buka samara ne kunun ya. Ke luto jiro. Be wa boya. Mana tamba. Mana fuba. Yello go nyela pamu bi nyela si akam do Allah biya no sa ta zo min yo sa biya amma min na bana so bahla la behma pu Palen ye ne pa do biya kala zo on we amma bu no la soya eso kuma ti marathon ayen me mamar fawa ni marka miyan fulne amirin miyan nuwa ne domin da ti wahala min talam dan fi dan ti ga da to har baka ti wahala shi ne min jaje de karfa gijin fulne duniyan ci kan fi gaba daya gaba ta ti haula
Teningete. Ula ka po mala. Nyanta mala na macam. Ula ka mala. Dara ka. You deserve more of this. Tutu nuna kamu.